Assalamu alaikum al'umma, ya gajiya kuma ya himma. Akwai magana ku ji zan soma, labarin gwarzon zakaran nan, hamshaki mai san aikin nan, bai dai fasihin alajin nan. Hazikin jagora na, mai kishin al'ummar na, agogo sarkin aikin na, farin wata haske kenan, wanda baya kabilanci na, bai nuna bambanci kenan, mai kishin al'ummar na, da kowa ya ce al'ulori. Abarkace Allah oga, da mu je kallon ta buja a zuga, idan bari kake kai jika ganga, zaki kai fa ka wuce zuga, san fa ka wuce wa bai jika, waye gabar ka ne oga, ban gani ba ban kuma ganin hanga, wale aiki na wane ya yi makaranta na, wane ne ya yi mana ofis na, wane ne ya raba jarin na, matasa da kukan baka na, mata da kukan su baka na, tsofaffi da kukan su baka na, wayo mai Allah alƙawari, yaushe za ka zo ne? Yaushe za ka zo ne? Aljihunmu ya gode. Shi fala kafa tarihi ne, ba kamar sadin kafa FM musi ne, ba kamar sa wanda ya yi aiki ne, kowa kare shi sai dai ya yi koyi ne. Kafa tarihi, ya kafa tarihi, shi ne yake biyar bashi, wane ne irin sanudo shi, to ni kun gana wa na san shi, to ni kun gana wa kun san shi, to ni gana wata da nuno shi, kuma shi ne ya raya ɗan wuyan musi, to shi ne ya gyara MMC, to shi ne ya seta MMC, to shi ne ya manna adalci, shi ayyukansa inganci, akwai shi da sassauci, a lokacinsa ne na samu duk 'yanci. Ofis ɗin kansila na, a 15 wadda kala ɗan musinna, shi ne ya gina bohol ɗin na, a 15 wadda kala ɗan musinna, shi ne ya kafa sola kena, a 15 wadda kala ɗan musinna, shi ne ya rafa jari rana, a 15 wadda kala ɗan musinna, shi ne ya baiwa matasa aiki yi, a 15 wadda kala ɗan musinna, koyawa mata sana'ar nan, a 15 wadda kala ɗan musinna, ga karatun kwamfuta kyauta, a 15 wadda kala ɗan musinna, shi ya yi rabon motoci kyauta, a 15 wadda kala ɗan musinna, amma a lokacin bidin banana, a dai ka domin buga waƙar nan, shi ya yi rabon mashina kyauta, shi ma a lokacin ɗaya kuma bana nan, da ina gari da zai bani amma a yanzu na zo to shi ke nan.
kyautukansa sun wuce ai rigawa, ayyukan shi sun wuce ai rigawa. Nan ba kamar satin kafa ƴan musulmai, shi ne guda da ya kafa tarihin dai, shi ne guda da ya kafa tarihin dai. Kowa zai yi aiki shi zai koya, kowa zai yi aiki shi zai koya, kowa zai yi aiki shi zai koya.